akwai ran da fir'auna ya fusata, zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba. fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Wa qala fir'aunu yace zaruni aqtul Musa, yace ku bar ni in kashe Musa wal yad'u rabba, yaje kira ubangijinsa. Fir'auna kenan. Wa qala fir'aunu yace zaruni aqtul Musa, ku bar ni in kashe Musa wal yad'u rabba, ya kira ubangijinsa ya dauka mishi fansa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, yace ina tsoro kar annabi Musa ya zo ya jirkita muku, ya canza muku addinin ku, aw an yuzhira fil ardi al fasad, ko kuma ya yada barna a cikin Misra. Ina tsoron haka, ku bari kawai a dauki mataki. Da yawan nan borin annabi Musa sai ya ce mishi wa qala Musa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Wa qala Musa, annabi Musa yace inni uztu bi rabbi wa rabbikum, yace mishi fir'auna ai kafin na fito da a wannan na nemi kariya a wajen ubangiji na ubangijinku min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, daga kowane kangararre da bai yi imani da ranar alkiyama ba. Shi yasa an ka duba alqur'ani tun daga farkon da awar har karshen ta wan suke yi da fir'auna, saboda roko da yayi shi annabi Musa ai ya san fir'auna, ya san danyen kan fir'auna, a gidan fir'auna ai ya tashi. So lokacin da Allah ya ce mishi ka je kama fir'auna wa'azi, ya ce Allah ina da uzuri. Ya ce ina da, ai ya san shi ne. Ya ce inni akafu an yukadhibun wa yadiku sadari wa la yantaliqu lisani fa arsil ila harun. Lokacin da ya gabatar da uzurorinsa a gaba ga Allah, sai Allah ya ce mishi ka wuce ku tafi da dan uwanka. Allah ya ce na lamunce maka ko jikinka ba zai taba ba.